dafa muna rabbana. Minista mata wani mun sani ba layin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu. Salatin manzon mu babu fashi ko yaushe. Wuya ta kai wuya. Dare rana da Amina da masoyan mu ne. Muna neman agaji. Cikin sarari ko matso mai ceton mu ne. Wuya ta kai wuya. Salatin sa da ahli sahabbai ba mu bar su ba. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanan. Da muka dafa muna rabbana. Minista mata wani mun sani ba layin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu. Malamai mai hice ki motar da yan gida. Wuya ta kai wuya. Dan tun ba a je ko ina ba ta kwaɗe ta mulmula. Muna neman agaji. Daga ceto ta durusule mu har mun rasa alwada. Wuya ta kai wuya. Malamai ba wudu da zangar ba ja gaba. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanan. Da muka dafa muna rabbana. Minista mata wani mun sani ba layin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu. Zamfara mu ɗan majalisa na zamfara mun sha wuya. Wuya ta kai wuya. Kai ku dubi irin yadda an ka samu a turkin siya. Muna neman agaji. Don bayan mutunta mu wanga ba mu namijin ajiya. Wuya ta kai wuya. Idan ci sabon sama kai shi bar mu da ɗan kwale uba. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanan. Da muka dafa muna rabbana. Minista mata wani mun sani ba layin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu. Yau matsala ta tsaro a zamfara mu ne gaba. Wuya ta kai wuya. Ana ta kashin al'ummar mu ceto ba mu gan shi ba. Muna neman agaji. Saboda yana ci yana gani bai ce kala ba. Wuya ta kai wuya. Jihar sai sharholiya ya kai bai yi ta tamu ba. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanan. Da muka dafa muna rabbana. Minista mata wani mun sani ba layin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu. Ni ma kwamishina yana a cikin hadari. Wuya ta kai wuya. Albashi ba a bani na zama almajiri. Muna neman agaji. A ado wajen harkar kwarewa na bana wajen gari. Wuya ta kai wuya. Kwamishinoni a yanzu ban san ranar mu ba. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanan. Da muka dafa muna rabbana. Minista mata wani mun sani ba layin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu. Gwamna su kutum ya bani 15 ku taho ku ji. Wuya ta kai wuya. Motar ceto na hau ashe ba 'yan agaji. Muna neman agaji. To daga yau na fita cikin tafiyar na gaji. Wuya ta kai wuya. Ina yi zaton madala ya na shiga fargaba. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanan. Da muka dafa muna rabbana. Minista mata wani mun sani ba layin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu. Ni duk wani mai matsayi kashe mu raba mun kai. Wuya ta kai wuya. Dan bani da CA a ofishi na ya zani. Muna neman agaji. Ni da fiti gwamna ban hanawa ban sa ayi. Wuya ta kai wuya. Siyasa aka ce na yi kuɗaɗen ba a bani ba. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanan. Da muka dafa muna rabbana. Minista mata wani mun sani ba
agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanin. Rabu ka dafa muna rabbana. Minista mata walla mun sani ba laihin ka ba. Dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu. Me akan na faɗi gaskiya suka yi mun korar gari. Wuya ta kai wuya. Komanda yau ni da 'yan uwa na mun ankari. Muna neman agaji. Albashin ma babu ya bu komai ya tattare. Wuya ta kai wuya. Take na gano ba wai nufin shi ya cece mu ba. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanin. Rabu ka dafa muna rabbana. Minista mata walla mun sani ba laihin ka ba. Dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu. Kai ashe ma dukkan girar jihar nan duka tashi ce. Wuya ta kai wuya. Sunan mu yana akan takarda ya lankace. Muna neman agaji. Ashe gwamnati shi da first lady suka tarkace. Wuya ta kai wuya. Ya miƙa muna ɗan kaɗan na fasantar mai gaba. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanin. Rabu ka dafa muna rabbana. Minista mata walla mun sani ba laihin ka ba. Dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu ba. Ya kadi shehu turaki bai tukan namu ya karfafa. Wuya ta kai wuya. Ya ce sabon jarumin ministan mu wallafa. Muna neman agaji. APC jam'iyyar mu ko gobe mu zurfafa. Wuya ta kai wuya. Bello ministan tsaro dan gatan gaba. Wuya ta kai wuya. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanin. Rabu ka dafa muna rabbana. Minista mata walla mun sani ba laihin ka ba. Dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu ba. Ku bar zagi na ba zan fara nake almajira. Wuya ta kai wuya. Sau saka kwaso ku banda barki suka gangara. Muna neman agaji. Direban na shan arake ya kai ku ya kassara. Wuya ta kai wuya. Sai ku yi haƙuri tun da kun gani ma ba su bar ni ba. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanin. Rabu ka dafa muna rabbana. Minista mata walla mun sani ba laihin ka ba. Dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu ba. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta gwagwale. Ka dafa mana rabbana. Minista mata walla mun sani ba laihin ka ba. Dan mun bi bazan wala tsaro ba a babu. Wuya ta kai wuya. Muna neman agaji. Bakar motar nan ta ci da ceto ta kanin. Rabu ka dafa muna rabbana. Minista mata walla mun sani